Tofa siyasa sai ɗan siyasa. Wato za mu iya bayyana cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya iya magana sannan kuma ya san mai zai faɗa. Sai dai ya bayyana wasu kalamai a cikin faifan bidiyon shi, sannan kaɗan daga cikin labaran da dokin ƙarfe suka ɗebo a cikin faifan bidiyon nashi suka kawo, wanda wannan magana nashi kaɗai ta tsaya a yi ca-ca-ca a kanta, saboda mutum ne wanda in dai ya faɗi ɗaya sai an yi magana, shi kuma baya surutu sosai amma in dai ya faɗa sai an ji ta. Kamar yadda ya bayyana ya ce zaɓen shekara ta 2027 wanda muke riska cikin 'yan watanni masu zuwa rigima ce tsakanin maƙota da wanda aka cuta. Da yawa daga cikin 'yan siyasa kansu kawai suka sani da kuma iyalansu da waɗanda suka tara su kwasar kayan jama'a. Shi yasa DNC wato jam'iyyar tashi kenan wadda ya koma halin yanzu ta zo domin kawo gyara ga irin wannan tsari da ake yi. Wannan kalami ne na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya fito ya bayyana, wanda za mu iya bayyana cewa damar siyasar da za a gabatar a shekara ta 2027 mafi akasarin waɗanda suka fito takarar za ka ga cewa suna da alaƙa da jam'iyyar APC. Wasu ma daga cikinsu sun taɓa yin jam'iyyar fita suka yi suka bar wannan jam'iyya. Misali a cikin 'yan kwanakin nan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aƙalla ba ƙasar ba a canza jam'iyya ya kai sau biyu, wanda muke ganin cewa tamkar yana so ga cewa shi ma fa ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027, kuma tabbas muna ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan Allah ya sa ya samu wannan mulki kan iya kawo wata gudunmawa sosai wadda ta faru a cikin arewacin Najeriya, bisa yadda 'yan arewan suka ga yadda ke kishin arewan da kuma yadda ya damu da arewan da kuma yadda burinsa ɗaya ya ga cewa kawo gyara da kuma sauyi mai ɗorewa a cikin arewacin Najeriya. Shin kuna ganin cewa za ku ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso goyon bayanku a shekara ta 2027 domin zama shugaban ƙasa ya kawo sauyi a ciki, ko kuma dai za ku zaɓi wanda zai ba ku taliya da 5,000 ko 10,000 sa'annan ya ci gaba da azabtar da ku na tsawon shekara 4 masu zuwa?